ka dan tsabar kafirci da jahilci da lalacewa. Akwai wani kasgi jahili fatet mara karatu mara tarbiyar Allah da annabi, abin nan kana sai fito sai yana zagin su sai da Abubakar Siddiq, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za a tara ibanin musulmi gabaki daya wannan al'umar a sa a hannun sikeli guda daya, a sa na sayyidina Abubakar a hannun sikeli guda daya, yace na sayyidina Abubakar Siddiq zai rinjaya. A dukkan al'umma akwai wanda ya samu shaida kamar sayyidina Abubakar Siddiq? To sai ka samu wani jahili ba ma guji a Kano mara tarbiya ya buɗi ido da rawa da kiɗa ga tsabar rashin kunya, aka kai shi Iraki ɓangaren yan Shi'a ɗin, aka ce a can ma zai yi karatu, yau ya dawo sai da zakiya a tsakiyar Kano ya zagi sayyidina Abubakar Siddiq. Allah ya la'ance shi. Duk wanda ya yarda shi musulmi ne, mazanmu da matanmu, sai mun yarda. Ni dai na yarda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fita mahaifina, ta fita mahaifiyata, ta fita sarkina, ta fita dukkan taliki ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa ni kuma yadda da nayi ta ciki da baici, wana jin dardar na tabbata billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk talikai ba mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk littafi ba kamar alquranul karim billahi allazi la ilaha illa huwa. To sai wani ba ma guje a Kano wanda yake Allah ya tsine masa albarka, wanda yake baya da mutunci, wanda yake ba zai gama lafiya ba insha Allah, sai ya zo ya zagi Nana Aisha a gaban masu cewa su ma musulmi ne. Sai aka samu ya zagi wa, aka ce ya zagi sayyidina Abubakar Siddiq, ya zagi Aisha, ya ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai Nana Aisha ma ba ta taba yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya la'ance shi. Wai dan tsabar jahilci da rashin basira. Sai wani ya zo ce to a tambaye shi addi ko ina da hujja, yanzu wanda ya ce a tambaye shi ko ina da hujja, da shi da shi a ɗaya bambanci, dama shi bai yarda da abin da alqur'ani ya faɗa ba, shi bai yarda ba, wanda duk ya ce a zo a zauna da shi dama shi bai yarda da abin da alqur'ani ya faɗa ba, yana so sai wannan ba ma guje shi ne zai bashi amsa. To ya zo ya gaya musu ya zagi annabin su ce a to ai ya ba da hujja ko me, kai Allah ka tsare mu da jahilci.